chat a sabon mining ne wanda ya fito, so kuma insha Allah for the next 3 months za a yi listing ɗin shi. So shi yasa na ce bari na yi amfani da daman nan na kawo shi ga members namu domin su ma su samu su register kar a bar su a baya. So the moment aka ce maku mining ya fito irin sabo haka wanda ba a ɗaukar long time ana ba da airdrop ɗin shi, so kamata a ce ku yi amfani da damar ku je ku ɗiba naku. So idan ka zo za ka taɓa link ɗin da muka ajiye. So first of all idan baka yi subscribing ba a cikin wannan channel, please ku subscribing domin samun upcoming tutorials ɗin mu da zarar mun ɗaura. So idan ka zo zan ajiye link ɗin wannan site a Telegram channel namu da kuma WhatsApp group ɗinmu duka guda biyu, sannan kuma duk zan ajiye shi a description na wannan bidiyon sai ku je ku samu ku yi joining. So idan ka zo ga link ɗin nan sai ka zo ka taɓa. So when you drive this place, okay guys, so when you come to this site you can see right here register and then community. So you can click on this register. So when you click on that register, it will show you this place, so you can put your email and then put your password. Okay, so idan ka zo ka taɓa ka aza email naka, ka zo ka yi generating ɗin password naka, to sai ka zo ka taɓa kan login ko sign up. So yadda za ka yi login haka nan za ka yi register, yadda za ka register haka nan za ka yi login. So wannan abun za ku bar shi ne a cikin wato browser ɗinku, no need a ce sai ka sauke application, za ka bar shi kawai da zarar ya fara mining ya fara ma generating kenan, so ba sai ka kama taɓa shi ba koyaushe. So abin da za ka yi idan kana so ka increasing ɗin mining ɗinka, za ka je kai ma ka inviting ɗin wasu domin su ma su shigo su ƙara ma mining ɗinka power. So bari na zo na yi clicking a kai. Okay guys, as you can see here, na riga na shigo cikin dashboard na application ɗin. Da za ku ga cewa gashi nan yana min generating ɗin wato abin da nake samu. Na samu 0.1 na wannan token ɗin, sannan gashi nan za ku ga cewa token ɗin wannan shine USDT ɗin da na samu. Za ku ga cewa 0.18 wannan token ɗin, sannan shi kuma USDT da zai baka shine 1.0.12. So haka ne za ku ga cewa gashi duka dai ma ban daɗe da yin register ba, so shi yasa na ce bari ne ƙoƙari na kawo shi wa community ɗinmu domin su ma su samu su shiga. So wannan chat ID ɗin automatic miner ne, no need a ce every 24 hours sai ka zo ka yi clicking da ka taɓa shi once shi kenan enough. Za ka zo idan kana buƙatar kai copy ɗin wato link ɗinka domin ka je ka share ɗin shi wani su ma su yi, to za ka ga cewa gashi yanzu nan sai ka zo ka upgrade ɗin shi, sai ka jawo nan gurin inda ka ga an rubuta 0 ɗin nan, sai ka taɓa kan wannan in operation ɗin nan da ka taɓa shi. Sorry, sai ka zo ka taɓa kan wannan inda aka ga 0 ɗin nan. Idan nan naka 0 yake ko kuma nan, sai ka zo ka taɓa shi kai upgrading ɗin shi. Okay, so za ku ga cewa ga link ɗinka, sai ka zo ka copy link ɗinka da ka taɓa shi haka link ɗin ya riga ya copy ɗin nuna gashi ya nuna copy successful. Sannan za ka ga idan kuma kana so ka yi saving ɗin picture ɗin, so idan za ka tura mutum nan, so da zarar ya zo ya scanning ɗin wannan zai join ɗinka, amma make sure ka yi amfani da link domin ya fi sauƙi. So please guys, idan wannan bidiyon ya ƙayatar da ku, please ku subscribing, ku like, ku forwarding ɗin shi wa ƴan uwa domin su amfana. Sai mun haɗu a next tutorial.